To, bismillahirrahmanirrahim. Na saurari kuma na kalli wata magana da Dr. Ahmad Gumi ya yi inda yake tuhumar waɗansu malamai da suka kai wa mai girma gwamnan Kano ziyara, suka tausaya masa akan damuwoyi da suka bujiro masa, kuma yake ganin abin da suka yi ba su kyauta ba, domin kamar sun rafi mai laifi ne, ko kuma ma shi a ganinsa wanda ma laifin ya tabbata a kansa, kamar yadda ya faɗa cewa ya tabbata cewa ya karɓi rashawa, kuma ya kamata majalisa ma in dai mumine ne su ya kamata su tsige shi daga kan mulki. To wannan maganar ra'ayinsa ya faɗa na cewar yana gani ya kamata abin nan, wannan ba ma hana kowa ya faɗi ra'ayinsa, amma dai abin da yake muke son mai tsokaci a kai da ya ce ya tabbata cewa ya karɓi rashawa, kuma aibi ne ga wanda ya tabbata ya karɓi rashawa a ga malamai suna raɓarsa. To wannan ne zan yi tsokaci a kai dangane da tabbatar da tuhuma. Abin da na sani kuma nake tsammanin shi ma iliminsa bai wuce abin da na sani ba, shine a halin yanzu dai bincike ake yi. Binciken nan kuma waɗanda suke da hurumin su yi binciken su ne suke yi, su ne wato majalisar dokoki ta jihar Kano, suna nan suna bincike domin gano gaskiyar wannan zargi da ake wa mai girma gwamna. To abin da na karanta wanda nake zaton shi ma dokta ya karanta, abin da ka'idar musulunci ta ce mana, almuttahamu bari'un hatta tathbuta idanatu. Duk wanda ake tuhuma to kubutacce ne, wankakke ne, tsarkakakke ne daga abin da ake tuhumarsa da shi, hatta tathbuta idanatu, har sai laifin ya tabbata a kansa. To ba a gama binciken nan ba, ban san inda dokta ya samo tabbacin wato da yake magana a kansa ba. Sannan malam ya sani akwai maganar Ubangiji Allah subhanahu wata'ala wadda yake cewa in yattabi'una illa dhann wa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Wato ba komai suke bi ba sai zato, shi kuma zato bai tabbatar da komai, bai wadatar da komai daga gaskiya. Mun san wannan ka'ida tana nan ana aiki da ita, tana daga cikin manyan ka'idoji guda 5 da malaman fiqh suke amfani da ita, shine al-yaqinu la yazulu bi-shakk. Abin da yake yaqini to ba da shi kokonto baya, duk abin da aka ce za a yi bincike to kenan kokonto ake ko abin ya faru ko bai faru ba, kenan rashin faruwarsa shine asali, tunda ba a riga an gama bincike ba, an ba da result din abin da aka binciko. To wannan dangane da mai girma gwamna Ganduje kenan. A iya sanin mu bincike ake yi, kuma kafin shi an ma tuhumci wanda ya fi shi daraja, an tuhumci Aisha Allah ya kara mata yadda, amma daga ƙarshe bincike sai ya nuna ƙarya ake yi, binciken nan bai gwada tana da laifi ba. An tuhumci matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Aisha da cewa ta yi zina. Lokacin da ake tuhumar ta din nan wankakkiya ce tas, tsarkakakkiya ce daga wannan tuhumar, kuma bincike ma sai ya tabbatar da haka, da yake an kai ƙarshen bincike tun da ƙarshe dai Allah ne ma da kansa ya wanke ta. To wannan dangane da wannan bangaren kenan. To abin da nake mamaki daga wannan bawan Allah Dr. Gumi, akwai wani ɗan takara da din Najeriya kowa ya san shi Dr. Gumi yake marawa baya, shi yake yi wa kamfen, shi ya raka har suka je wajen Obasanjo. To wannan ɗan takarar ai an tuhumce shi lokacin da aka je primary election cewar duk wanda ya jefa masa ƙuri'a ya zaɓe shi sai da ya ba shi dala 10,000. Ina nufin an yi wannan tuhumar, ko ta tabbata ko bata tabbata ba dai an yi ta. To tunda an yi tuhumar, kuma gashi yana son a zaɓe shi ya zama shugaban ƙasa, kuma malam yana mara masa baya, to me yasa shi tasa tuhumar bata zama ta tabbatar da laifi ba, wanda shi ya bayar dan a zaɓe shi? Kuma wannan link na malam naji yana tabbatar da cewa ka ba da wani abu dan a baka haƙƙin da ba naka ba,
ko don ka yi wani aiki wato ainihin wanda dama dole ka yi wannan aikin amma ka ƙi sai an baka kuɗi. Ya ce shi ne rashawa. Ba mu yi musu ba. Amma abin da nake magana, idan an tuhumci mutum biyu, wannan an tuhumce shi, amma duk da haka kana mara masa baya, wannan an tuhumce shi, ka tabbatar da tuhuma kai da baka yi bincike ba, masu binciken ba su ce da kai sun gama ba, to ina ka samo tabbacin abin da kake bayarwa. Don haka nan ya kamata kada mutum son zuciya ta rufe masa ido, kuma yana tufka yana warware kansa shi da kansa. To wannan ne nake ganin, saboda abin ya shafe ni, ya zargi malaman da suka je, babu inda aka ce a ƙaurace ma wanda aka jefa tuhuma a kansa. Ba wanda ba za a iya jefa tuhuma a kansa ba, kowa ana iya jefa masa tuhuma. To amma idan an ce duk wanda aka jefa tuhuma a ƙaurace masa tun kafin laifi ya tabbata, to ban san inda malamin ya karanto wannan ba, sai fa idan kawai san zuciya ne. Wannan kuma wannan zaka Allah ta'ala ce afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa faman yahdihi min ba'dillah. Assalamu alaikum.